أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. الحمد لله على إحسانه وامتنانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى أهله وصحبه ومن والاه. haramun ne tsinuwa a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da ya zo a cikin sahihul bukari, la'nul mu'min ka qatlihi, tsine wa mumini kamar kashe shi ne. Wa marrama mu'minan bi kufrin, wanda ya jefi wani mumini da kafirci, fa huwa ka qatlihi, kamar ya kashe shi ne. Ma'ana kada ka jefi wani da kalmar kafiri indai baka da wata cikakkiyar hujja ko wani nassi daga alkur'ani da kuma hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wani daga cikin maganganun magabata asari kenan. Kada ka jefi mutum da kafirci ba tare da ya aikata abin da kafircin bane. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsinewa mumini kamar kashe shi ne, domin ka nisanta shi daga rahamar Allah. Shi yasa ya zo a cikin a larabci in aka ce alla'anu, sai malaman larabci suka ce huwa tardu wal ibadu minar rahmati, shine kora da nesantawa daga rahama. Mana duk wanda ka tsine masa ka kore shi, ka nesanta shi daga rahamar Allah madaukakin sarki. Sannan a istilahin malamai, in ka tsine wa mutum, aka ce tsine wa mutum shine a kori mutum daga rahamar ubangiji, ma'ana a nesanta shi daga rahamar ubangiji. A ce shine ma'ana in ka tsine wa mutum ka ce Allah ya tsine ma, to ka nesanta shi daga samun rahamar Allah madaukakin sarki. To wanda kuma baya samun rahamar Allah madaukakin sarki zai halaka, zai lalace, zai taɓe, domin ya rasa rahamar da yana buƙatar ta, ya rasa taimakon da yana buƙatar sa. Babu wanda idan Allah ya cire hannu daga cikin al'amarinsa ba zai lalace ba. Idan bawa yana so ya yi nasara, to ya daina tsine wa mutane, ya daina korarsu daga rahamar Allah maɗaukakin sarki, domin Allah mai rahama ne. To ya daina korar mutane daga tausayin Allah da rahamar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.